Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yau matan ministoci masu na raba kujerun Hajji da Umara cikin dukiyar talakawa a cikin al'ummar da ba sa shan ruwa. Wallahi al'azim akwai matan ministoci dake raba kujerun Makka 10-20. Matar minista na zuwa a convoy din da aikin Hajji a dukiyar talakawa daga Najeriya ta tafi da mutum 30 a cikin convoy. Wannan masu hidimta ne a cikin al'ummar da babu ruwan da za a sha, babu abincin da za a ci, babu ilimi a makarantu, malaman makarantar ma yunwa ya ishe su, ba magani a asibiti, kuma mu ce Allah ba zai jarrabe mu ba? Mu ce Allah ya bar mu a haka? A kasashen da ba na musulmai ba akan naira 2,500 minista Razzani, amma a nan yau gaba ɗaya dukiyar al'umma ta koma ganima, kuma aka mai tsammanin wai za mu zauna lafiya, kuma a haka wanda suke mulkin sun fi kowa son a yaba su, kuma mutanenmu kowa ya iya fadanci ya zama maroƙi, a yi ta shiga jaridu ana yaba mutane akan abin da an san ƙarya ne, a rika shiga rediyo ana yaba mutane akan abin da an san ƙarya ne, a yaba mutane a TV akan abin da ka san ƙarya ne, wai dan burinka a baka abinci ba Allah ne yake bada abincin ba? Maimakon mu fito mu gaya musu gaskiya, mu musu nasiha, mu musu addu'ar Allah ya gyara su, mu musu nasiha su dawo su bi Allah, mu musu nasiha akan riƙon amana, kuma sai muka je muna yaba su akan abin da ba haka ba. Ka san wane ɓarawo ne, sai ka ce wallahi mai riƙon amana ne. Ka san wane ya yi zalunci, sai ka ce ba adali kamar sa. Ka san wane talakawa ba sa ƙaunar abin da yake, sai ka ce yanzu duk duniya ba mai mulki kamar sa. Shugaban shugabanni, ministan ministoci, gwamnan gwamnoni, ciyaman ɗin ciyamomi, haka fa ake yabawa. Saboda me aka iya psychophancy? In dai a kasashe na waɗancan mutane haka suke kwatanta adalci, me yasa Allah ba zai ba su zaman lafiya ba? Me yasa Allah ba zai taimake su ba? Ai dan hodiyo Allah ya ji kansa ya ce duk kafircin da daula ke yi in akwai adalci Allah yakan taimake ta zauna lafiya. Amma duk da'awar addini da muke, ko duk Najeriya, kowa da Qur'ani da Bible yake yawo, a ɗaura a wuyansa, in dai muka yi zalunci ba zai hana Allah ya mutsa mu ba. Me yake bukata saboda addini aiki yake so ba magana ba? Wa yuhibbuna ayyuhuma dubi ma lam yafalu, suna so a yaba su da abin da ba su yi ba. Minista na rezanin akan 2,500, amma anan matan ministoci a kudin talakawa suna raba motoci. Sai ka ga matar minista a ce ta ba wani end of discussion, ta ba wani discussion continuous, ta ba wani Hennessy, ta ba wani academy, ta ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a hakan aikin me take yi? Albashinta nawa ne ta samu wannan kuɗin? Shi kansa albashinsa nawa ne ya samu wannan? Albashinta gaba ɗaya nawa ne? Nawa aka ce ake sa mata? A dokar ƙasa ai matar gwamna ma mata da albashi ko matar shugaban ƙasa ko suna da shi? Constitutionally ba su ofishin su ma ba irin organizing ɗinsa ba. Constitutionally ba irin organizing ba. Idan kuma aka ce an zaɓe ka ko an zaɓe shi, da aka zaɓe ka sai zama an zaɓi matarka? Idan aka ce an yi appointing ɗinka sai zama kuma an yi appointing ɗinta? Tony Blair yana shugabanci a UK, tafiya kawai yayi abu ya faru sai matarsa da ta yi addressing public, aka ce waye saki? Yana dawo wasan da ya dabi Senate, waye ce ta hoto ta yi addressing mutane? An zaɓe ta ne don an zaɓe ka? Waye ba ta order ta hoto ta yi magana? Ai kai kake da ikon kai magana, waye ba ta order? Me dalili? Saboda duk inda aka kwatanta adalci, to sai kaga wannan al'ummar Allah ya taimake ta, ko da ku kafiran al'umma ce. Amma duk inda aka yi zalunci, ko daular musulunci ne Allah yana karya ta. Shi yasa addinin musulunci ya zo maganar adalci ba ga musulmi ba, har ga makiyinka Allah ya ce ka masa adalci. Qur'ani ya fito ya kare hatta kafirai, duk duniya ba makiyin musulmi irin ba Yahudi. Amma a cikin suratul Nisa'i, sanda Allah ya saukar da kusan aya 20 yana kare bai Yahudi da aka zalunce shi akan laifin da bai yi ba. Akan bai Yahudi Allah ya saukar da kusa da aya 20 yana exonerating bai Yahudi, yana emancipating ɗinsa daga zargin da aka masa kan abun da bai aikata ba. Amma duk da haka mutanenmu, maimakon mu gane ƴancinmu, maimakon mu gane me zai gyara ƙasarmu, mu gane cewa dole mu yi nasiha, ya gane dole mu zama masu tsantseni, dole mu yi kokari mu faɗi gaskiya, dole mu goyi bayan gaskiya, mu juya wa zalunci baya. A haka talakan da ake zalunta kuma shi ne yake zuwa yake yaba wanda ya zalunce shi. In ka ba shi 10,000 kuma zai iya zuwa ya mutu a kanka, shi yana ga ya karɓi rabansa. Al'umma ba ta nasara da haka. A haka za ka ga waɗancan shugabannin ƙasashen ba su damu a yaba su ba. Amma yanzu ka ɗauki kes ɗaya kawai, recently fuel subsidy ɗin nan da aka yi. Issue na fuel subsidy,
da aka yi wannan investigation da aka yi probe da aka yi da Allah duba kudi 2.7 trillion wannan kudin yau a ce an yi aiki da shi ba sace aka yi ba me ba zai gyara ba a kasar nan menene ba zai magance mana ba ka je kasashen da basu kai mu arziki ba ka ce ana dauke kasa kai bayani ka ce ana dauke wuta a gagara gane me kake nufi saboda su a tunaninsu sun ma dauka wannan wutan ga masken rana ne ba a dauke ta amma 2.7 trillion wai a haka kuma subsidy ne wai kudin raren mai kuma an zo an kara kudin man talaka ya kara shiga cikin kunci rayuwa ta kuntata kuma kudin da aka kara a haka ake tatsan dan asaba an kara kudin mai mai opel an kara kudin mai a tatse shi a kullun a ci 200-300 a cikin kudi wai na rara da aka ce an janye a haka a tare biliyoyi kuma wani ya je ya hau kansu ya kwanta dole Allah zai jarrabe mu ba zai yi mu gyara ba ba zai yi nasara ba sai mun yi adalci al'ummar da ke nasara sai ta yi adalci wai yuhibbuna ayyuhuma dubi malam yafalu suna so a yaba su da abin da ba su yi ba na alheri mafiya yawa yabo da ake yi wa shugabanni kan abin da ba su yi ba shi yake kara kora su jeje kuma zalunta su ake yi kai talaka maimakon ka gaya musu gaskiya sai kana faɗa abin da ba haka ba Allah ya ce masu irin wannan fala ta hasabannahum bi mafazatihim min al'azab kada ka yi zaton su annabi da cewa za su bi mafaza kalmar mafaza daga alfauz ne kar ka dauka za su rabauta daga azaba wannan duk yabon da aka yi mutum a duniya ba zai kubuta ba abinda zai sa mu kubuta yan uwana shine mu kwatanta gaskiya abinda zai kubutar da kai a matsayin shugaba shine adalci shine rikon amana shine tausayi shine bude kunnanka ka ji duk abinda za a gaya maka mai amfani ka dauka mara amfani ka aje a wurin shine yin kokari ka bude kofa wa talakawanka duk wanda ke da confidence iya da hanyar da zai isar zuwa gare ka duk wanda ke son ganin ka iya da hanyar da zai isar da sako in kace sai dai a ba wa wani ko a ba wa wani dan hodiyo Allah ya ji gansa yace ba za ka yi nasara ba me dalili me yiwa wanda kace a ba wa laifin sa ake so a gaya maka yace me yiwa ne wanda kake so a ba wa ya kai maka a kansa abun ya shafa in ku ya shafe shi to sai hana abun wucewa to zaka dole shugaba ya zama kai tsaye talaka yana isar da sako zuwa gare shi Allah ya gyara shugabannin mu Allah ya sanya tsoron Allah a zukatansu Allah ya ba su ikon yin adalci Allah ya dawo da su kan hanya madaidaiciya Allah ya ba su ikon tabbaka addinin musulunci 100% yadda Allah ya karantar wanda ba za su gyaru ba kuma na roƙon Allah ya kare mu daga sharrin su Allah ya yamutsa su kuma ya kawo wanda za su iya yin adalci